ta nunawa a sai da kasan mu an ba ku dan canji sai lokaci ya zo ku ba mu labari kun sake mu kamar budurwa ya kauye dole ne mu sauya hali da ayyukan mu ke sanya ruwa suke ta zuba yanzu abin ya kawo a gare mu dole ne mu dau mataki mu jajirce akan abubuwan da suke ta faruwa yana mika ta'aziyata da yan uwa na musulmi yan tira waɗanda suka rike mu Allah ya ji kamar ga ya Allah ya zama kai rai da kafara sai a duba halin da muke gara da ayyukan muke zage ake zuwa da muhammad yanzu cikin garin mu suke ta faduwa mun kasa gane shugabannin mu da Allah sai ku duba halin da muke a ciki dole ne mu dan mutane abubuwan suke ta faru da arewa ake ta yin su yanzu abin ya faɗo a ƙasar mu Nijar da Allah matasa mu tashi mu jajirce abubuwan da suke ta faruwa mu ma dole ne mu dan makami mu rike akan yaki ayya ba sai da kanta mu an ba ku dan canji sai lokaci ya zo ku ba mu labari kun da ke mu kamar budurwa ya kauye waɗanda matasan mu kai wani kanta ba da kuke da rufe wani idanu yanzu dole ne mun fito fili mu ma mu jajirce mu gane abubuwan da kuke ta yi suke ta ba mu haushi dole ne mu dan mataki ruwa dole ne mu rike makami ruwa dole ne mu rike makami ruwa abubuwan suke ta faruwa kasar mu Nijar kamar da muna ta sun jini ake tsuna da Allah san ku dibi ga halin da muke wai ba lokacin zabe in yanzu ku ce mun zabe ku sai mun zabe ku kuma daga bayan ku ko ka kashe rayukan mu tafiya kullum ina tuntun da Allah nake ta yi ina tuno da aka kashe maye mu kakin nan mu ma yare iyayen mu don an kashe su sanadiyar ku ne ake ta tuka jini da Allah a zalli sai abubuwan suke tafa da Allah kada ku nuna cewa wasan da kai shugaba kasa ne amma da Allah mu muna da haƙƙi akan kasan mu komai zakari sai ka mu shawara in mu aminta in mu aminta ba dole ne ka tsaya kai ta tsafta mu bi kake sai kai tunani abin da talakawa ba kake fata in mun kai baka girman ka kai ma sai ka ba mu girman shi ya samu ke so mu zabi ka kasan da aka ce sarki ba za ya taba hawan kujerar mulki shi kadai ba dole sai da talakawa mu ne muka zabe ka dole ne kai muna adalci a cikin kasan mu ka barbari ana ta zubda jini ta kashe iyayen mu ake kashewa kakin nan mu an kashe su annan mu an kashe su a sanadiyar kakane ake ta zub da jini ba mu yarda ba a sai da kasan mu an baka dan canji shi yasa kake zo ka ba mu labari kamar ka dauke budurwa ya to mun gane abubuwan da kake ta nufi wallahi ba mu yarda da su ba dole ne mu dau mataki matasa ku tashi ku jajirce Nijar kasa ta ce iyaye na can Nijar suke da haka duk inda na zo ba za ni taɓa mance tushe na fa Nijar ina mai da sakona da ta'aziyya nake ma yan uwa na musulmi waɗanda ƴaƴan su suka riga mu gidan gaskiya Allah ta hanta kabarin ta Allah ta aljanna ta makomar da cikin ruwa muke yanzu mun fito fili dole ne mu nuna mata ba abubuwan da ake yi ba su bin mu muka koma yake gifanta ake ta kashe ƴaƴan mu ake kashewa uwayen mu an kashe su yanan mu an kashe su a wajen yaki yanzu abin gashi nan ya komo ne yankin Filaberi har kasa su aka yi ta faɗa da an koma Barata aka zo aka kone mai sun kace sai an ba su miliyan biyu ake ba su in babu kuɗi kuma za su kashe mai gari da Allah sai a sasanta abubuwan da suke ta faruwa kasan da ko ba ku sani ba kuna da labarin kabar sun shigo suka kone meri suka kone suka shigo cikin gari asibiti suka shigo duka suka kokone kayan da suke cikin asibiti da ambulance suka kone akan sanadiyar ku ne shugabannin mu mun zabe ku da Allah sai ku duba halin da muke ba da kama ake ta yi bisa mulki ba sai ku ji mana kasa ku suke da fama lokacin da muke ta kada kurwa sai ku zo ku ce in mun zabe ku canji zai zo gashi mun zabe ku kuma mu gyara komai ba sai kuke ta bari ana ta kashe ƴan uwanmu abin dole ne yayi ciwo bijinin mutum guda aka zo da ɗaya rana wallahi kusan da Allah zai ɗiba mishi hakkin sa akan ku
a canji. It's just a pack. Magana. Haka komi nisan dare gari zai waye da Allah da haka matasa ku tashi ku kama kanku kuma. Wannan canji. Yan tira na san da kun nuna fama. Mu ma muna bayan ku muke. Dole ne mu kama muku. Abubuwan dole ne a sauya hali. Ina son ba da ta'aziyya ga iyayen waɗanda aka kashe 'ya'yansu waɗanda kuma suka ji wa Allah ya ba ku lafiya 'yan uwa na musulmi ga baki ɗaya mu. Allah kai ne ka san cikin halin da muke sai ka tashi ka taimake mu daga shirin mahasada dare da rana waɗannan 'yan kani ga Allah Allah kai mu da maganin su. Yawo da shi su maso kaɗan soya rama kasa wani da birnin ajiyar gidan maza hukuncin mata mu da kuka sake maza su ci koma mata lokacin kwanci muke bamu. Mun zaɓe ku lokacin da lokacin zaɓe ya zo gashi kuma kun kasa kare hakunan mu da muke sani yasa ake ta da jini yanzu abin ya koma a ƙasar mu ne daga Allah sai a duba halin da muke. Magana sai ɗan sarki martaba tafiya ce ita ma tarbiyya ɗan